Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mutum kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko da suka shiga ɗakin a kwance suka tarar da Huduriya kamar ba ta numfashi. Wani ruwan rubutu malam ya zuba mata sai gashi ta ƙulla wani irin ƙara. Take komai nata ya sauya idonta ya fari fat yayin da aka murmurɗe kafafunta da hannuwanta. Tabbas duk wanda ya kalle ta a cikin wannan halin sai ya tausaya mata. Wasu ayoyi malam Yahaya suka fara karantawa da farko shiru suka yi suka ƙi magana don ba haka suka so ba. Sun so su yi magana tun ranar da aka kawo ta saboda su cimma wata manufa tasu. Amma wannan malamin da yake a tsabibi ne shi ne ya yi buris da su sai yanzu da ya san ya ƙara musu tarko sannan zai kira su. Sun daɗe a haka amma ba wani bayani take ba. Malam ya sauya salon karatun shi sannan ya ɗauko wani ruwan magani da ya haɗa da ruwan zamzam ya rinƙa yayyafa mata aikuwa take a wurin. Aka fara jin sautin muryoyi na tashi daban-daban. A yi Larabci, a yi Fulanci, a yi French, a yi Indiyanci sai wasu yaruka da sun kai shida. Su ba ma su san da su ba. Su dadi duk sun rikice da jin wannan al'amari. Malam sam bai saurara ba sai da ya walar da su kamar yadda suka walar da shi. Sai da ya ji sun fara yaren Hausa suna ba shi haƙuri sannan ya dakata yana murmushi. Ya ce, ai na zaci ba kwa jin Hausar ne, mutanen kawai, don kun raina mu za ku ishe mu da wasu yaruka da ba ma san da zaman su ba. Cikin wata hargitsatsiyar tsawa aka ce, kai, ka iya bakinka mu ba irin shashashin da ka saba mu'amala da su ba ne, mu mun fi ƙarfinka. Aka ƙara she magana cikin wani irin sauti mai firgitarwa wanda ya tsorata su Alhaji Ibrahim. Ba kaɗan ba sai rawa jikinsu ke yi. Malam bai fita kansu ba, ya ci gaba da karatun shi don ya kula suna so su tsayar da shi, shi kuma yana da abin yi. Zafafan ayoyin Alƙur'ani mai girma masu narkar da duk wani shaiɗani ya ci gaba da watso musu, babu shiri suka fara ihu suna roƙon shi ya yi haƙuri, za su fita daga jikinta. Dakatawa yi da karatun kafin ya ce, kafin nan ina so ku faɗa min abin da ya jawo kuka shiga jikin wannan baiwar Allah da ko kanta bata sani ba. Shiru suka yi ba magana. Ganin hakan ya koma ci gaba da karatun shi yana zuba mata wannan ruwan rubutun tana ƙara ta kulla wanda sai da gaba ɗaya gidan ya amsa aiko lokacin da Abba Kamal ya ji wannan tsawar. Wani irin fita ya yi sai gashi a jikin Hajja. Wani irin tsalle ya yi sai gashi a jikin Hajja ya riƙunƙume ta yana mai da numfashi sama-sama. Hajja ma saboda ta tsorata sam ko nauyin Alhaji Kamal bata ji ba. Karanto sunan Allah kawai take yi a can ɗakin ma Alhaji Ibrahim har Alhaji Ahmad sai da suka faɗi kafin cikin sauri suka miƙe riƙe da juna. Suna kiran sunan Allah a wannan karan. Malam Yahaya ma sai da ya razama amma ya yi ta maza ya dake ya ci gaba da karatun da yake yi. Malam kam ko a jikin shi sai ma wata tsawa shi ma da ya daka musu ya ce za ku faɗa min ko sai na yi raga-raga da ku. Cikin wata siririyar murya kamar ta jarirai aka ce mu kan ba za mu faɗa ba ya ce to shi kenan. Karatu ya ci gaba da yi ba ji ba gani sai ga su suna neman ya yi musu afuwa za su faɗa amma bai kula su ba sai da ya tabbatar sun galabaita sannan ya ce to ya za ku faɗa ko yaya. Cikin muryar ta gama galabaita aka ce wannan yarinyar da kake gani ba mu shige ta don ra'ayin kanmu ba sa mu aka yi sa mu aka yi sa mu aka yi. Malam ya ce na ji to wa ya sa ku. Shiru aka yi sai da ya maimaita tambayar su sannan aka ce shugabanmu. Mu ɗin mun kasance bayi ne a wata masarauta da ake malakabi masarautar Tanzir. Sarkinmu sarki ne da yake da ƙarfin iko da mulki. Ƙasashe da yawa ne a ƙarƙashin shi, matar shi ɗaya ita ma 'yar sarki ce sai ɗansu ɗaya Al-Sultan Tarik. Al-Sultan yana da matuƙar iko da mulki duk wata nahiya sun san da zaman shi kuma wannan yarinyar da kuke gani matar shi ce ya aure ta ne tun babu cikinta. Mu kuma ya ba mu tsaronta tun daga ranar da aka haife ta, wanda wasu daga cikinmu wanda sun kasance 'yan uwa ga Sultan su suka karɓa haihuwarta. Ya ba mu tsaronta ne har zuwa lokacin da yake ganin ya dace ta dawo gare shi ta bar duniyar bil'adama. Sannan ya ba mu umarnin hukunta duk wani wanda zai taɓa ta ko da kuwa da kallon banza ne. Sai dai san da yake mata ya sa ya hana mu cutar da wani ɗan uwanta. Shiru suka yi. Malamin Nisa ya ce yanzu shi Al-Sultan ɗin yana ina, me yasa shi bai zo ba sai ku?
Aka ce ai shi ya tafi wata duniya ne tun ranar da aka haifi Gimbiya, ba kuma zai dawo ba har sai lokacin da ya ɗibar ma kanshi, lokacin da zai tare tare da matar shi. Malam ya ce to menene dalilin shi na aurenta? Wata mahaukaciyar dariya aka yi sannan aka ce Al-Sultan ne kaɗai zai iya ba da amsar wannan tambayar. Yanzu za mu fita daga cikinta sai dai hakan ba yana nufin mun rabu da ita ba ne. Za mu rinƙa bibiyar rayuwarta akai-akai saboda ka mana abin da ba za mu iya komawa zama a cikin jikinta ba. Sai dai da sharaɗi ɗaya shi ne, ba mu yarda wani namiji ya kusance ta da sunan so ba, in ba haka ba rayuwar shi tana cikin hatsari. Abu na biyu shi ne duk wanda ya sanadiyar fitowar jini daga jikinta, to a bakin rayuwar shi, wannan umarni ne daga Al-Sultan. Mun bar ku lafiya a kular mana da shugabarmu. Duk aka yi shiru kamar ruwa ya ɗauke, yayin da Huduriya ta shiga jero atishawa babu ƙaƙƙautawa. Alhaji Ibrahim da Alhaji Ahmad har ma da Malam Yahaya sun yi sharkaf da zufa. Malam ma ya tsawata da jin wannan labarin amma ba komai zai iya ƙoƙarin shi don ganin ya kuɓutar da yarinyar nan. Don tun da aka kawo ta wajen shi ya ji ta shiga ran shi sosai yake jin ta a ran shi. Don haka yi alƙawarin zai tsaya mata da iya ƙarfin shi har sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wani rubutu ya ɗauko ya ba wa Huduriya ta sha sannan ya shafa mata wata a kan fuskarta. Ya karanta wasu ayoyi ya tofa mata nan take sai ta ɓingire da bacci. Ya kalli su Malam Yahaya ya ce, ku zo mu je. Haka suka bi shi zuwa zauren gidan jiki a sanye. Bayan sun zauna Malam ya yi gyaran murya ya dube su ya ce hakika wannan al'amarin mai girma ne kuma mai wuyar sha'ani, sai dai na ji daɗi sosai da Allah ya sa aka gano hakan tun da wuri saboda a san matakin da za a ɗauka. Yanzu abin da za a yi shi ne za ku bar ta a nan har tsawon wasu kwana 3. Akwai abubuwan da nake so na haɗa mata na tsarin jikinta. Insha Allahu idan na haɗa mata shi ba su ba kowannen shugaban nasu ne ya dawo ba zai iya kusantar jikinta ba. Saboda da yawa na irin wannan abun sun auri mutum, mace ko namiji. In mace ce za ka ji tana cewa ta yi mafarki ana saduwa da ita. Wasu ma wallahi duk lokacin da aljanun suke saduwa da su suna ji, sai dai ba abin da za su iya daga nan sai kuma ka ji suna cewa ai sun haihu da wacce ko 'ya'yansu nawa da wance. Da yawa mu muke samun irin waɗannan matsalolin wallahi kuma irin wannan ya fi komai wuyar sha'ani. Amma ita da yake har yanzu bai waiwayo kanta ba asali ma bai taɓa zama cikin jikinta ba, insha Allahu za mu samu nasara a kan shi. Fatanmu dai Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya ƙara tsare mu daga sharrin jinni. Duk suka amsa da amin. Daga nan suka yi sallama da shi suka koma inda aka sauke su don kiran sa Hajja, sai dai kallo ɗaya za ka musu kasancewa akwai ɗimbin damuwa a tattare da su. Tak suka tsaya suna kallon ikon Allah. Ganin Abba Kamal gotai-gotai da shi bisa jinyar Hajja, ita kuma ta dukufa sai jan carbi take. Wanda ga dukkan alama a tsorace take don kana ganin yanayin jan carbinta ka san ba ta cikin hayyacinta. Don sai ta tsallake 5 kamun ta kamo wani. Sallala musu ne sa Abba Kamal dawowa cikin hayyacin shi zumbur ya miƙe don ganin shi da yi share-share a kan jikin Hajja. Ya shiga dube-dube. Kafin ya dube su ya ce don Allah yaya ba don ni ba ku zo mu je wallahi na ƙara wasu lokutan a gidan nan. Wallahi jini na zai iya hawa yadda ba a tsammani. Yana magana ne tsakanin shi da Allah duk halin da suke ciki na damuwa sai da suka kece da dariyar Abba Kamal. Alhaji Ibrahim ya ce amma kai kam Kamala an yi gatan banza. Yanzu ka rasa inda za ka ɓuya sai akan jikin Hajja sannan ka karya mana kafafun uwa ka bar mu da aiki. To Allah ya kyauta maka irin wannan tsoron haka. Alhaji Ahmad da shi ma dariyar yake har da rike ciki ya ce amma gaskiya lokaci ya yi da za ka rage wannan tsoron da kake yi. Da girmanka da komai, to in baka sani ba ka sani kai yanzu a matsayin surukin aljani kake. Aljanin ma ɗan sarki, ka ji in gaya maka in za ka zage damtse ka zage in ba haka ba kuwa. Ya ƙara shaida wata dariyar tsokana aikuwa dukkansu sai da suka ji ƙarar murɗawa da cikin Abba Kamal ya ji kake ku aikuwa me za su yi in ba dariya ba. Wannan karan ma har da Malam Yahaya a masu dariyar. Hajjatu ta ce don Allah ku saurara yanzu a wannan halin da muke ciki ko har kun ga abin dariya. Malam Yahaya yana murmushi ce kin ga ƙyale su yi abinsu. Ɗan naki ne gashi nan kullum baya girma da 'ya'yan shi da komai amma yake wannan abin. Da ko Abdurrahim ba zai yi ba. Hajja ta ce ni dai yanzu ya ake ciki. Duk da muna jin abin da ke faruwa amma ba komai muke ji ba. Ga wannan uban 'yan tsoron duk ya biya ruɗa ne nima.
Malam Yahaya ya yi nisa ya ce alhamdulillah da sauki sosai sai dai za mu bar ta a nan har tsawon wasu kwana uku. Malam zai haɗa mata addu'o'in tsarin jikinta ta yadda ba za su iya kusantar ta ba ma balle su shige ta. Ya ɓoye mata sauran bayanin ne har su je gida don gudun kar ta rikice musu. Salama suka yi da malam yayin da suka ajiye mishi ɗan wani abu suka tafi suna godiya. Tafa suke a hanya kowannensu da tunanin da yake yi ba ma kamar Abba Kamal da ya rasa gane inda maganar ɗan uwan shi ta nufa da ya ce wai yana da siriki aljani. Can wata zuciya da ce mishi kai dan Allah wani irin aljani ne siriki kuma kawai dai yana tsokanar ka ne. Haka dai ya ta sake-sake a cikin zuciyar shi amma ya kasa samun nutsuwa. Ya dai haƙura ne har su je gidan sannan ya tambaye shi. Kar ya tambaye shi yanzu ya ji abin da zai ɗaga hankalin shi. Bayan sun je gidan suka tarar kaf matan gidan a falon ajiye suna jiran dawowarsu. Zama suka yi suna sauke ajiyar zuciya yayin da matan suka cika gabansu da kayan abinci. Sannan suka gaishe su suna musu tambayar su gajiyar hanya. Sai da suka ci suka sha suka nutsu sannan Malam Yahaya ya warware musu komai. Dangane da abin da ya faru, da yake Asabe na daga gefe zaune wanda in baka lura ba san ba za ka fahimci tana falon ba. Dama tsegumi ne ya zaune da ita don ta ji yadda aka yi a can ɗin. Ai kuwa sai gata ta fara haɗa zufa sai maimaita sunan ɗan sarkin aljanu take a cikin zuciyarta. Ta ce wallahi wannan gidan ko a ciki aka binne cibiyata to na bar shi. Wallahi san ba zan iya da wannan tashin hankalin ba. Da rarrafe ta bar falon, dama a bakin kofa take bata zame ko ina ba sai cikin ɗakin da take zaune. Ai kuwa ta fara haɗa kayanta tana mita ta ce tafiya zan yi. Kafin su gama wannan taron wallahi sai dai su neme ni su rasa. A can falo ko daga Alhaji Kamal har Sajiya Mariya da Hajiya Asma'u da Hajja sam kasa motsi suka yi saboda tsabar razana. Hajja kuka wiwi ta fara na tausayin 'yar marainiyar Allah, yayin da sauran kuma suke cika da tsananin tsoro. Hajiya Bilkisu ma ta fara tunanin komawa gidansu, don gaskiya abin ya fara wuce tunaninsu. Abban mu Kamal kuwa ya ma fi kowa tsurewa wato shi yasa Alhaji Ahmad ya ce mishi yana da siriki aljani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rinka maimaitawa hannun shi saman kanshi duk juyowa suka yi suna kallon shi. Sun dade suna tattaunawa akan wannan muhawarar da suke fuskanta. Duk da dai Malam Yahaya ne ƙarfin firar kasancewa su duk cikinsu ya yi sanyi. Nan dai ya yi ta ba su ƙwarin gwiwa musamman Hajja ya kuma yi mata bayanin yadda suka yi da Malam akan zai taimake su sosai. Har sai ya ga abin da ya ture da buzu naɗi. Har dai ya yi nasara ta saki jikin da suka ci gaba da tattaunawa. Sun daɗe sosai kafin Malam Yahaya ya yi musu sallama ya tafi. Su masu dadi tashi suka yi kowannensu ya nufi fat ɗin shi don shiryawa su fita kasuwa aka bar Hajja ita kaɗai. Ta yi tagumi tana al'ajabin abubuwan da ke faruwa a cikin duniya. Ta nisa kafin ta ce, in baka mutu ba komai ji kake yi, wai a auri mutum tun babu cikin shi. Ta koma jan numfashi kafin ta ce ikon Allah kenan ko da yake kaɗan daga aikinsu. Allah ya ƙara yi mana tsari da su amin. Tana nan zaune tana saƙa da warwara ta ga Asabe ta leƙo kaɗan sannan ta koma. Mamakiya ta tai kafin ta ce ita kuma wannan leƙen me take yi. Taɓe bakinta ta yi alamar ita ta tsani. Taɓe bakinta ta yi alamar ita ta sani. Ta san shiriritar Asabe yawa ne da ita. Bata wani jima ba ta tashi ta shiga bedroom ɗinta ai kuwa dama Asabe wannan damar take jira. Bata yi wata ba ta kwaso kullun kayanta sadaf ta lallaɓa ta bar falon. Ta yi sa'a a harabar gidan ma ba kowa cikin sauri ta nufi gate. Baba mai gadi na ganin ta da fara Aisha ce a'a Asabe ina zuwa haka kike ta zuba wannan uban sauri. Ina Asabe kam ta yi nisa ko kallon shi bata yi ba bare yayi tsammanin za ta bashi amsa. Sauri kawai take kar wani ya zo ya ganta. A cikin zuciyarta kuwa cewa take ga gidan nan ku zauna ku da kuka ji za ku iya ina ga wata sai dai ku tsinci kanku a barzahu. Ni kam na yi nan ba da ni ba. Surukata da ɗan sarkin aljanu ina wallahi ba da ni ba don na san nan gabaki ɗaya danginsa za su kawo su ajiye a gidan ni kam ba za a yi wannan cakwakiyar da ni ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.